sura sai zama ya fito da ta kuba ya rarraba wa sahabban shi sai zama dai ta yi saura sai sahabbai suka ga ya aji sai sahabban su suka tambaye suka ce ya bi Abdullahi Hussein wannan kuma tawaye yace akwai me yale kuwa ta furce sai Imam Hussein a tarihi ya kawo mana cewa lokacin da Imam Hussein ya tafi Kufa wanda ya fara tare shi shine ya ringa jansa ya dinga jansa har zuwa Karbala ya kuma datse shi a nan wurin kuma ya nuna wa Imam Hussein wannan umarni ne aka bashi daga nan kada ya bar shi ya dara ko ina amma lokacin da Imam Hussein ya fara yi mishi jawabi ya fara kawo mishi maganganu shani ya Hussein dan Fatima dan Allah Amirul Mu'minin to da ya kawo masa wasu maganganu da kuka to mu'mini ne baka cika ka zama mu'mini sai ka ji masa'ib din da sai da Zahara ta shiga ta kuka mu'mini shi yake wa sai da Zahara kuka da ƴaƴanta to ai kuwa ana nan lokacin da aka fito za a koma da rindila Yazid da ta Imam Hussein sai ga huri ya fito ya koma gurin Abi Abdullahi Hussein yace dama wannan takobin taka ce tunda na ga na karanta maka masa'ib din mahaifiyata Zahara sallallahu alaiha na ga kai kuka to na san kai mu'mini ne saboda haka ga takobin kuma ya dawo ya taimaki Imam Hussein ya samu rauni saboda haka duk girman laifinka duk yawan zinubanka matukar ka karanta tarihin Sayyida Zahara an haife ta kaza ta yi rayuwa kaza daga zarar ka ce an haife ta kaza ta yi rayuwa kaza mahaifiyarta ita ce Sayyida Khadija mahaifinta manzon Allah ƴaƴanta kaza to kuma za ka faɗo cikin juyayinta ne saboda ita gaba ɗaya rayuwanta rayuwa ce ta ƙunci ta fuskanta kuma Allah ya ga dama a shekaru kaɗan ya girmama ta ta zama shugabar matan duniya to a gurguje nake cewa su mata ba wani abu da za su ɗauka samfur fiye da Sayyida Zahara sai kin duba tarihinta za ki gane cewa wace ce Sayyida Fatima wace ce Sayyida Zahara menene ya same ta da me da me wahalin da ta sha to daga nan ne za ki ji soyayya sannan za ki ji za ki koyi da ita dan ita ce sai ta taba yin karo da ta kawo ta ruwa ya ce tana an kawo Sayyida Zahara kyautan dirhami sai ta sa mai aikin ta take ta rarrabawa siffa kenan take ta rarrabawa in ta bata dunkuli kaza ta ce kai makwabta sai ta kai in ta bata dunkuli kaza ta ce kai can sai ta kai sai da ta ga ta kakkaɓe harkicin da ta ɗaurewa ɗan dukkani ɗin sai ta tafi ta take tunanin cewa to wani ɗakin nawa ga shi yau muna azumi kuma ga shi na ga bata bar mana komai ba sai da ta dawo sai take cewa ya shugabata na ga kin kakkaɓe harkicin nan kuma ga shi baki bar mana wani abu wanda za mu yi buɗe baki da shi ba ta ce na manta da kaina ya siffa da kin tuna mini to ka ɗauko daga cikin tarbiyyar Zahara kenan an ce wanda take taimaka mata ta sauke alƙur'ani to ke kuma sista yaya ta fannin ilimi kenan ta fannin mukarimul akala kin ga sai da Zahara mai mantawa da kanta ce akan ɗan uwarta mumina ta shagaltu da muminai ta manta da kanta da ƴaƴanta to kuma yaya musu soci sai kuma janibin taimakawa mahaifinta manzon Allah sai kuma janibin ɓangaren mijinta Allah ya kira Sayyida Fatima da suna Fatima ne wannan suna Allah subhanahu wataala da ya sa mata da kanshi sannan kuma ya kira buɗe ido na su ga wani sabon hasken da ba sai ake ta bincike ake ta bincike sai a gano wannan hasken a cikin gidan Sayyida Zahara ne duk lokacin da ta tashi za ta yi munajati da Allah to sai wannan hasken ya takare ya kai har ya haska halittar da take samai ta takarsa shine Allah subhanahu wataala ya kira ta da Zahara haske kenan to sisters yaya batun ilimi wannan zai zama koyi ko duk abin da aka faɗa na Sayyida Zahara zai zama shine abin da za mu yi koyi da shi shine tsiran wata kina son ki zama fadan ɗincin da Allah madaukakin sarki ya ambata fansa to zai zama za ki koyi ta kowane gane mukarimul akala ɗin ta zai zama shine abin da za ki koyi da shi kar ku mamanta ita ce shugabar matan duniya tun daga kan annabi Adam to da
ta waye sai da wakin ya koyi da shi ya da ta kuma ba ta na ta bashi kuraya na cewa wata rana wani wani bawa Allah yana rubuta Allah yana ta sirre wa haka hai ba ma Allah ne ya kosa sai daga baya sai yake ma tunani so so shi wannan rubutu ma da yake yi ko anya ya karbu yace yana ta ko har makaranta ina ta wannan tunani na ranar sai ta tashi da damuwa amma da yake san cin ma bai ci ba sannan kuma shi duk wanda na kama sai ya zama ban samu cikakken abin da nake so dangane da shi ba Husainiya kafuwa yace girma Husainiya ya girmama yace a cikin mafarkin sai aka koyi wannan Husainiya yace da nan je sai ya shiga sai shi sai ga mutanen cikin ta ba su kuma tun ashirin ba kuma a ciki ana ta sallah kowa yana sallah kamar yadda ya duba mutum yace mu ba jami'i ake yi ba kowa sallar sai yace can sai na hango wani mutum da irin rigar larabawa din yace sai na je kusa da shi ina zuwa kusa da shi yana da kurufu sai na ga Imam Ali ne yace sai na koma bayan shi na tsaya yana ta addu'o'i yace can sai na ga an kada irin kadan rawa ta makaranta din nan irin yace irin wanda ake kada wa ƴan makaranta za a yi gure yace amma karanta ta fi wannan kara sai na ga an ce ga ƴar manzon Allah na kowa ya shirya sai yace Ali ya kafa sallah na ko sallama ne ba ya tafi da gudu da gudu wa Allah sai ce wa sai da bayan Imam Ali amma farki din yace Imam Ali yana gudu ni ma ina gudu yace wallahi yanda na gani yana bude kofa yace ba tare da wani abu fuskar ta ba sai ni dai sai na ga sai ya raja harashi tana kaman murmushi yace sai Imam Ali ya dan mata haka ya ba ta hanya ta wuce yace ni ba sai turkusa a gaban ta sai yake ta mata kirari yace cikin kuncin Allah sai na kama hannunta idan na san bace ta sai shafa a kai yayi a kalla nayi mata haka ya kai sau shida yace ko kuma a jita ta sai nake cewa sai ya daga harance sai ta daba mun kai haka alamu eh ita ce yace sai kawai na mata sai ta shigo yace tana shigowa sai muka biyo bayan ta da ni da Imam Ali da sauran mutane yace sai na farka yace da na farka sai na ce kai bari idan na je makaranta zan yi tambaya yana zuwa makaranta sai ya samu babban malamin sai yake mishi bayanin wannan mafarki sai malamin nan yace sai ya kama kuka yana ta kuka sai bai gamsu da kukan shi ba sai yace to kodai wannan mafarki na wani abu ne mai zunubi sai ya tafi gida washe gari sai ya je ya samu ɗaya mataimakin malami nan shi ma sai ya mishi tambaya sai shi ma ya kama kuka to sai ya shiga cikin ruhu to a makarantar sai ya samu wani ɗalibi sai yake ce mishi yana son ya yi tambaya dangane da wani mafarki da shi ɗalibin ya ce masa akwai wani babban malami shi ne shugaban makarantar zan raka gure shi sai ya gaya masa sai ya je gure shi da ya je sai yake mishi bayanin irin wannan bayanin da ya yi wa sauran malamai nan shi ma sai ya gaya kama kuka da ya fara kuka sai ya katse sai zan maka tambaya hala kana yi wa sai da Zahra hidima ne sai ce masa eh na fara hidiman ya kawo masa bayanin rubuce-rubucen da yake wasu ya laga harare irin masifin da ya same ta da irin wahalhalun da ta sha ya ce to amma kuma sai na kasa samun in kai karshen abin da nake so in kai to shi ne sai ya shiga cikin kunci ya ce to hidin fara sai ya daga haka ya fi sallah ya ce ai an nuna ma mafarkin ka abu ya ce kaga Imam Ali ya bar sallah ya je yi mata hidima ya ce to an nuna maka yi wa sai ya daga hara hidima ya fi sallah kuma na ji sai suna cewa duk mutumin da ya zubar da hawaye a kan sai da zahara ya ce wallahi wuta ba za ta taba cin naman shi ba to yaya kuma wannan an nuna mana abubuwa daban-daban a kan sai da zahara to ga dan sai ya da zahara kuma shi ne shi da zai shi da yanzu ba tare da sai da zahara a cewa masa da'a to ni ba abin da nake gani da ma'anar masa da'a sai ba shi kamar ko da an yanke kanka ya rabu da gangan jikin ka shine ma'anar masa da'a ba in kai dai duka ce kai na gaji ni abu ina wannan bai cika masa da'a akan ba ya ci da zazzaki kariya da hidin ta mishi zai zama ka sallama masa komai na rayuwarka ƴaƴanka dukiyarka kai kanka ka ci ba ka da lokaci matuƙar wannan lokacin na siri zazzaki to ba ka da naka sai dai idan ka gama da lokacin sa to sai ka ji ashe kai
shine hidin power sai da wurara to da shara ta daga wani abu saboda kana samu matsala saboda haka ina kiran ka uwa Allah madaukakin sarki a gurgure ya azurta mu da fitowar jagora to wakilin Zahara ya fito yanzu aiki ya dawo sabo yanzu za a sake sabon aiki ne idan da su da ita ne aka wanke sai da Fatima wato ummul musa'i zaujata aliyu ummul hasan wa husain sai da Fatima aka wanke ta wannan tabtaciya dama haka ta zo to sai da Fatima Allah ya kara mata yarda ranar mahaifa ta fito da wani ado adan da ba a taba ganin irinsa ba dukkanin al'umma sai suka shagaltu sai ma suka gigice da irin kallon kwalliyar da take jikin ummul musa'i rahmatu da adamiya sajida zakiya wallofiya ulul sharifiya hadima waliya ummul hasan wa husain wato sai suka suna ta kallon wannan ado suna cikin wannan kwalliyar da ba su taba ganin ta ba sai Allah ya can kara runa ta sau dubu sai ya da Fatima Allah ya dada runa ta sau dubu da kalar ado guda dubu aka hada da koren dinare aka yi mata ado da shi sannan Allah subhanahu wataala yake ce da mala'iku to baraka ta aljanna a gefen sai da Fatima akwai mata 70,000 da aka suka raka sai da gidan aljanna Allah ya kara mata yadda sannan kowa yana rankwafe domin girmamawa da ƴar annabi sallallahu alaihi wasallam ba wani wanda ya daga domin ba mata ba namiji ba annabawa ba sahabbai kowa ya rankwafe da kansa saboda girman ƴar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan aka tafi ya zo a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa za a tashi sai da Fatima a kan burakar da a kan damuwa guda biyu da ita da sayyidiya sayyidina Hassan da sayyidi Husaini Allah ya kara musu yarda sannan za a dama za a tashi annabawa ne kowannensa a kan dabbobinsu to ita sayyida za a tashi annabi Saduwa a kan wannan dabba tasa wanda mutane mature sun san tarihinsa sannan za a tashi sayyida Allah ya kara mata yarda da taguroyi guda biyu da Hassan da Husain za su tashi a kan wannan sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi ma sai tashi a kan tasa a sannan ne Allah subhanahu wataala ya yi izinin mala'iku cewa wato a ɗauko bishiyar gidan aljanna ta yi ‘ya’ya ta haihu a sannan to ‘ya’yan da za ta yi ta haihu ta yi ‘ya’ya ta haihu a sannan wato ita ce ta da rashin tsoba ko da wajen ta ‘ya’yan nan za ta yi ‘ya’ya ne na dinare to ‘ya’yan nan in ta yi kowanne za a ba wa gidan wa’yanda suka asusun da ya da mala'iku da dukkanin wa'anda Allah ya hada su a wannan domin auren sai da Fatima bintu Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sannan manzon Allah yace za a kuma umarta wata bishiyar da za ta kuma fitowa Allah yace ta kuma haihuwa ta yi ƴaƴa za ta yi ƴaƴan lu'ulu'u za ta yi ƴaƴan murjani za ta yi ƴaƴan dinare wato wa'annan ƴaƴan in ta yi su Allah ya ce wa'anda suke da rabon wa'annan ƴaƴan dukkanin wa'anda suka so ahalin baiti ko su ne ƴaƴan sai da Fatima domin wata ran annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo daga hadisin Umar dan sa sai ya dauko wani mayafi ya dindige su sai yake cewa wa'annan haula da wa'annan ahalul baiti
ite sune ahadin gidana a cewa wayannan kenan bishiyar babu wanda zai ci ta sai wayanda suke matoyan ahalin bai matoyan ahalin bai kuwa sune matoyan sai da Fatima to mun ga shi matan Allah ya nene Isu ya nene Sayyid na Hassan ya nene Sayyid Usaini ya nene Sayyid na Ali ya ce wayannan sune ƴaƴan wayannan sune jini na ahalin bai wayannan bishiya su kadai za a rabawa a duniya yake kai kawa da wato ahalin jini gida sai ya Fatima an kai aboki da jini gida sai ya Fatima in ka so su idan layi billahi dan Allah domin yar annabi ce ta kuma isa a so ta fiye da komai gida ka ya rasulullah wato fansa ce sai ya Fatima da mahaifinta uwa da uba soyayyarsu tilace dole ce domin haka aka umarce mu da wasansu to wannan bishiya su kadai za a rabawa kuma matala yana cewa soyayyar ahalin gidana bara'atun nari ita wannan wato ka bara'a da wuta ba kai ba shiga wuta a wannan wato abinda sallallahu alaihi wasallam hakan zan Allah yake cewa huku nabiyukum wa huku ahli baiti wa qira'ati alquran ita ba abinda na ba muku so ahalin gidana ku so ni annabi ku so kuma ahalin gidana sai karatun alqurani haka manzon Allah yake yake cewa kan zurni duba wani yaya kuka so ahalin gidana su waye su ne ƴaƴan gidan sai da Fatima ummatul sa'i Allah ya bada mace yadda to manzana yana cewa yaya kuka riƙe ahalin gidana yaya kuka so ahalin gidana saboda haka ko da ba ka da ƙawa ko amini ko aboki sharifi ko haƙiƙa ya zama toka ne ma saboda me manzon Allah Dinda cewa shi baya nuna kansa annabi amma ga shi ya faɗa saboda ya san kukuta ce tsira ne aminci ne san gidan annabi sallallahu alaihi wa sallam to na ga ana ta nuna man Allah ya bar mu da sai ya da zakiya mamudiya da jama'atu Allah ka bar mu da ita wasila salama aminci Allah ka bar mu da ahalin gidan annabi domin za ka tafi ba sai da Fatima ba kin da za ka shiga ba za ka so manzon Allah ba ka zo gidan annabi ba to ba inda ba za ka je ita ce tsira ita ce aminci ita ce kuka ita ce yayewa ita ce samu ita ce gidan da ba a bamu ita ce gidan da ake ta zuwa a karba ita ce gidan da ake mai da dauka aljanna ita ce gidan da ake ka da marashi ya zama ne su to gidan dai da ba a bamu ne gidan sai da Fatima gidan manzon Allah ne gidan kuma manzon Allah shi ne rahmatul lil alamin saboda haka su ne rahmatul lil alamin da su ne gidan tsira su ne gidan aminci Allah ka bar mu da ahadin gidan annabi Allah ka karar da mu a cikin ahalin gidan annabi mun fake gare ka mun narke gare ka sai ya da cika mana buri ki biya mana bukatu zai yi da bashi saboda alkalmar kakai ta annabi sallallahu alaihi wa sallam mun fake a gare ku a famu lafiya da zaman lafiya kwanciyar hankali karuwar arziki Allah kai ta maimaita mana wannan raduku mai albarka بجاه من زعل أرسلنا سيدة فاطمة بنت محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أي بريا كتي بجاه نبينا ترزو أبيدا ما يروم وترشدا لتسكي أن وقتنا دهر سيدي جميع شؤون قد قدرت وأيدا ومن صفات من صفات كسوك وقلبي وإرفاني وإلي وسجدا ومن سرني ومن تمين لجسدنا ولا هجاه لجنهج جهر محبدا وتهجينا هجا بشاد أئمة لأهل التقاء والحوت كل دم مجندا فلا تنوسل لما على مسرده جميع الورى وكأس وعاد أحمد يا مسجد إسرائيل محمد هيا رديف الصلي على كل مسلم هيا رد حجي من وجودنا وشهادي وهديدي وخصوصي وجهي بجاه نبي العزيز وصحابي على
إن شاء الله.